Ranar 5 ga watan Maris 1944, wayar gwamnan Najeriya ta bada albishir a birnin Katsina. Ranar ne ta kai musu gudar cewa Alhaji Usman na Goggo shi Allah ya ba gadon sarautar Katsina. Ranar Juma'a kuma 10 ga watan Maris a ranar ne aka danka masa. Dama Juma'a ita ce ranar naɗa sabon sarki a birnin Katsina. Shi Alhaji na Goggo a yanzu shine ɗa na 5 a maza cikin 'ya'yan sarkin Katsina Alhaji Muhammad Dikko, Allah ya ji kansa. A da aikin da yake yi shine hakinci, shine magajin gari, wato shine ke da birnin Katsina da kewaye, kuma yana cikin majalisar sarki. Wato shi Alhaji Usman na Goggo mutum ne warkakke. Farkon farawa dai sau 4 yana zuwa Ingila, sau 2 kuma yana zuwa Makka da Madina. Wajen ilimi kuma ba baya ba, ga tarbiyya ga na baya. Abin ko da ake kira girman kai Alhaji Usman na Goggo bai san wannan ba. In ka gaishe cikin ma'aikata tun ba malaman makaranta ba, sai abin ya baka sha'awa. Kullum dare suna tare wajen jin wayar iska. A yi ta gardama, ana wasa da dariya kamar za a yi kokawa. Ana nan in aiko da abinci daga cikin gida, sai a taru duk a sa hannu a ci. Ba yarda wani ya ce wai malamai su dakata, sai su 'yan sarki sun ci su ba su. Shi Alhaji Usman na Goggo an haife shi cikin 1904 ne. Bana zai cika shekara 40 kenan. Hakika Katsina ta yi sarki wanda zai dace da irin wannan ci gaba da zamani ke yi a gurguje. Muna roƙo Allah ya taimake shi ya zama jagora ga nuna dabarun taimakon talakawa da na karuwar ilimi. Amin.